Daga jihar Zamfara an samu wasu rahotanni da suke cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari akan wasu motocin sintiri na jami'an tsaro. Rahotanni daga jihar Zamfara sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun kaddamar da wani mummunan hari akan motocin 'yan sintiri da ke sintiri akan Funtuwa zuwa Gusau, inda harin ya tabbatar cewa an halaka 'yan sanda mutum 5 tare da waɗansu ƙarin jami'an lafiya mutum 3 masu agajin gaggawa. Rahotanni daga Tsafe a jihar Zamfara sun bayyana cewa maharan sun kai harin ne da yammacin jiya Juma'a, inda suka buɗe wuta akan wata motar sintiri ta jami'an tsaro daga nisan kilomita 20. Wani shaidar gani da ido mazaunin yankin ya bayyana cewa muna zaune sai muka ji ƙarar harbe-harbe kamar ana yaƙi. Ya bayyana cewa jami'an tsaro sun yi yunkurin mayar da martani akan hare-haren, sai dai abin ya fi ƙarfinsu kasancewar 'yan bindigar sun fito da manya-manyan makamai a lokacin harin. Kwamishinan 'yan sanda na ɓangaren Muhammad Shehu ya bayyana cewa an tabbatar da faruwar al'amarin a halin yanzu, inda ya bayyana cewa an ƙara aikiwa da ƙarin jami'an tsaro domin tabbatar da tsaron lafiya da kuma dawo da doka da oda a cikin yankunan da al'amarin ya faru. Wannan hari na zuwa ne a lokacin da gwamnatin tarayya ke bayyana cewa matsalolin tsaro ana magance su a cikin yankunan arewa, sai dai wannan hari na baya-bayan nan ya ƙara jefa ayin tambaya akan ikirarin gwamnatin na baya-baya. To amma a cikin wani al'amari da mai matuƙar ban mamaki, babban katafaren kamfanin sarrafa man nan na Dangote, wato Dangote Refinery, ya sanar da dakatar karɓar mai ɗanyen man fetur da kasuwannin duniya, yayin da kamfanin ya ayyana hakan a matsayin wata dabara. A cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar, ya bayyana cewa dakatar da karɓar mai da kasuwannin duniya ba wai don saboda cikas bane ba, inda ya bayyana cewa ya yi haka ne domin daidaita farashi akan ayyukan kamfanin, yayin da ya bayyana ana ƙara samun tashin goron zabi na ɗanyen mai a faɗin duniya. Refinery wacce ta kasance mafi girma a duk tarayyar nahiyar Afirka, wacce take iya tace ganga akalla miliyan 1 a kowace rana, sai ya ayyana cewa wannan mataki da wannan refinery ta ɗauka zai iya kawo cikas akan raguwa tare da tashin farashin man a cikin faɗin Najeriya, musamman idan ƙasar ta dogara ne da man da wannan kamfani yake samarwa. Masu sharhi sun bayyana cewa kamfanin na Dangote yana ɗaukan ayyuka masu zurfi gurin gudanar da ayyukansa, yayin da yake kaucewa samar da shiga yanayin asara ko kuma fuskantar wasu ƙalubale sakamakon sauyawar farashin ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya. Daga jihar Benin kuma an yi gwaje-gwajen nuna waɗansu kayayyakin tarihi, ma'ana kwafin kayayyakin tarihi wanda garin ya kwato daga ƙasar Birtaniya, wanda aka bayyana cewa sun shafe tsawon shekaru 120 kafin dawo da kayayyakin gida. Sai dai wani abu wanda ya jawo suka tare da cece-kuce, a lokacin da ake kaddamar da babban gidan tarihin sai aka samu kwafin kayayyaki na asali, ma'ana ba asalin kayan da aka wallafa a gidan tarihin ba, wanda masu tambaya da sharhi ke ganin cewa shin ko ƙasar Najeriya ta gaza kare muradanta ko kuma kayayyakin tarihinta ne a hukumance. Kuma ƙasa sun bayyana cewa yin amfani da kwafi maimakon asalin kayan tarihi ya zama wani martani na kasa riko da al'adunmu, wanda suka bayyana cewa ya kamata gwamnati ta fito ta yi jawabi akan wannan al'amari. Sai dai hukumomin kula da wannan gidan tarihi sun bayyana cewa ba a kawo asalin kayayyakin bane ba saboda dalilin na tsaro, da kuma ba a kammala yin inshorar kayayyakin ba, inda suka bayyana cewa da zarar an kammala yin inshora za a iso da komai tare da bayyana shi kamar yadda aka tsara. Mai sauraro, shin me ra'ayinka akan waɗannan labarai na gida Najeriya? Mu haɗu da kai a comment section.